Alhamdulillah, kamar yadda aka saba muna ci gaba da yin program ɗinmu akan bayyana manufofinmu da kuma ra'ayinmu na siyasa. Har gobe dai ina mai sanar da mutane da gama mutane ni bana shinkafa da wake a siyasance, kuma ni bana munafurci ko nuku-nuku. Ina fito ƙarara ne direct inda nike can nike. Kowa ya san ni ɗan ADC ne, kuma ba mai sauya min ra'ayi, kuma har gobe har jibi ni ina siyasar Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa. Don ni direct siyasa na in ba don ta shi Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa ni ba zan yi siyasa ba. Ni ba ruwana da siyasa. Kawai ina siyasa don wa? Don Alhaji Atiku Abubakar. Ko yau Alhaji Atiku Abubakar ya ce ya bar siyasa kuma bai nuna mu mara ma wani baya ba, to ni ba za a sake ji na ɓangaren siyasa ba. Don ni siyasa dama ina yin ta ne don waziri. Kuma akwai wani wanda na ga yana min comment wai da bai ya yi. To wa ya ce ya yi? Wa ya ce ya yi? Mu ba wanda muke kira, ba wanda muke sawa dole ko mu kira shi mu ce don dole sai ya yi waziri ba, a'a. Don mun san da cewa duk ɗan arewa mai hankali, duk ɗan arewa mai tunani, duk ɗan arewa mai basira, duk ɗan Najeriya mai tunanin ya goben Najeriya za ta kasance, ba zai ƙi Atiku Abubakar wazirin Adamawa ba. Saboda mutum ne adali, nagari, mai kishin talakawan Najeriya, mai kishin arewacin Najeriya. Ba mutum ne da yana siyasa don neman wani abu na ƙashin kansa ko me. Ba abun da Allah bai ma Atiku ba. Ba abun da Allah bai ma Atiku ba. Me yasa na ce ba abun da Allah bai ma Atiku ba? Na ɗaya, Allah ya ba mu Atiku lafiya, Allah ya ba shi kuɗi, Allah ya ba shi dukiya, Allah ya ba shi yara, Allah ya ba shi mata. To mene Atiku zai nema? Duk abun da ka ga Atiku yana da siyasa, ni a analysis da na yi analysis cewa Atiku yana yi ne don talaka, don ci gaban talakan Najeriya. Don haka muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya taimaki Atiku, ya ba shi ƙasan nan saboda ya gyara ƙasan nan, ya seto ƙasan nan. Kuma mun tabbatar da 'yan Najeriya masu kishin Najeriya da 'yan arewa masu kishin arewa ba za su ƙi Atiku Abubakar wazirin Adamawa ba. Muna roƙon mutane masu goyon bayanmu da masu nuna mashi wazirin Adamawa soyayya da 'yan ADC, kada wasu rigingimun da suke gani yana ɗan faruwa a cikin gida ya tada musu hankali. Insha Allahu duk wani hayaniyan da ake ji a jihar Adamawa da ma wasu abubuwa za a yi handling ɗinsu. Kuma duk wanda Atiku Abubakar ya ɗaga hannun shi Adamawa za mu yi shi, ko shi waye ne, don nagari na kowa. Mun gode ma 'yan ADC da irin ƙoƙarin da suke da haƙurin da suke da irin suka da takura da gwamnati take masu na matsi. Muna roƙo dai talakan Najeriya su ƙara haƙuri, su ci gaba da haƙuri. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu waziri nasara da sa'a.